Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasul darajat kashful ummati min wali ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya. Sirrin da nake so in bayar shine wannan itacen nake so in bayar. Mu malamai muna kiran shi kun fai. Mai gida, duk lokacin da ka ji ana zagin ka, ana aibanta ka, ka ci gaba. In har ba a yi ma haka ba, to har yanzu da sauranka. To mu zagin mu kaman kun shafa mana mai, ko kuma zagin mu kaman ka shafa mana mai, saboda banda tayin na kula mutum matsiyaci. Ina magana ban sa ka dole ka kalli bidiyo na ba. Ina magana ban sa dole ka saurara. Kazalika ban sa iyalinka su saurara ba. In kai niyya ne za ka, in ba kai niyya ka bace. To ina yawan magana. Ina cewa mutane kar ku zo waje na, kar ku bani kuɗin ku. Fatoyin da nake barawa kuɗin ku. Idan yayi alhamdulillah, in bai yi ba alhamdulillah. Ka zo kuma ka same ni kuma idan har na da kalami ko bayar ko zan maka aiki sai ka biya ni. Fatoyin da nake bayarwa shine hissabilillahi. Amma wannan ni zan yi da hannuna, Allah sai ka biya. Biya ma mai tsoka fa in baka da shi kar ma ka zo, saboda ba zan ma aiki. Kaga ni na hutar da kai, na hutar da kudin motanka, na hutar da gajiyanka, ka dauka kawai ka yi wa kanka. Idan wannan bai ba wancan zai, saboda na sake bidiyo ya kai 2000 yanzu, kowa sani. Mai gida ni da sauran ba ɗaya ba. In kaga dama ka zama sarkin ifritu, in kaga dama ka zama sarki na a cikin iblisa, ka kasance sarki a wuri, bai dame ni. Idan kaga dama ka kasance sarkin mayu, oho, akwai sarkin mayu na duniya yanzu. Mutum yana ta yaudarar mutane, yana karyan banza, karyan oshi. Mai gida, idan ka yi aiki kanka za ka yi. Har ka ji mutum yana tallan kansa, ni na iya kaza, ni kaza ne, zo na yi maka aiki, ga namban waya na, ka kira, zan maka aiki, maka da shi. Wanda suke bukatan aiki a gunka su za su kira, ba kai ne za ka bi su kai ta kiransu. Kai kawai rabo ka ga amma flashin shi kenan za ka makale mai shi. Na ba kai ya kuri mai gida. Sai faɗan adam sai ya gamsu da al'amari zai yi. Wanda bai gamsu ba ta ya zai yi. Lakum dinikum waliya din mai gida. Banda time naka, banda time naki. Idan kuma kana da ji da kai mu zuba. Kana ganin kai tantiri ne mu zuba. Usman daga lafiyan bari ana kiranka Arama, kace kai dan Borno. Na gode sosai, saboda na ɗora kowa ya gani. Ban so in kira sunanka amma dole ne saboda ka yi halacci. Kace mun na koya maka dalailul khairati. Fes tafiyan an dauke ka an kai ka Germany, ka dawo. An sake daukan ka an kai ka Ghana, ka dawo. Kuma duk abin da kai da shi yana yiwuwa. Kai baka san me za ka yi ba. Ga motar nan na hawansa ne, motansa fa da shi ya dawo garin nan. Sai ya cire file lamba kawai ya sa takarda na wannan na Borno dila. A tunanin shi idan ya dawo, idan nake ba zan karɓa motan ba zai sayar, sai kawo mu kuɗi ko ya tura kuɗin account ɗin, ko na so ko na ki. Da ya zo ya kawo, ni ma ba na son miya da hannu sai na karɓa. A faɗan shi motan naira miliyan 9. Mai gida, idan abu bai yi ba namijin da zai cire maka naira miliyan 9 ya baka. Ta yi naka na kanka bai yi ba saboda akwai bakin iyaye a kanka. Taurarinka yana ƙasa. Kai ba mutumin arziki ba. Ta yin ka da ke fato ya zai yi, ba zai yi ba. Kar mu ba kan mu wahala. Ban kira ka ba, ban ce ka zo ba, kar ka kira ni waya. Ka da ke sirri ka, in ba za ka yi ba ka bar shi. Ba na son kuɗi. Saboda mai gidan ka bani, Allah ya riga ya bani, baka bani ba Allah ya bani, kuma Allah baya mun gori. Kai in ka bani komai daren na da wata ran magana ya taso, za ka tare na taɓa maka. Shi sa ba na son na hannun.
in ka bani zan karba, amma ba zan nema abun ka ba. Na nema abun Allah kuma ya bani ya kare. In ka ji daɗi haka ne, Allah ya sa ma kar ka ji daɗi haka ne. Wannan itace yana fitowa saman kabari ne, wannan ciyawa da na nuna muku yanzu saman kabari yake fito, wanda komai naka ya mutu. Da kana babban harka, da kana aikin fetur, ko kuma kana da plaza, ko kuma kana da kuɗi dai ka tara mutane, ka zo ka faƙirance, ko kuma tun da Allah ya halicce ka baka taɓa samun kuɗi ba, ko kuma tun da Allah ya halicce ka baka taɓa samun abun hawa ba. Mai gidan zo wurin, ni da zan baka nayi wa kaina. Ba za ka iya ganewa ba sai ka zo ka gani, saboda tunaninka ƙarya ne. Duk kayan da ka saka a cikin duniyan nan, duk kayan da ka sa a wuyanka duniyan nan, ya kasance ma a ɗauke zinare zalla a yi riga da shi, an yi maka wando da shi, ka sa a jikinka, wataran za ka mutu ka bar shi. In ka je makabarta ba wai kayan gold ɗin za a samu fa, likafani za a samu. Inda ka zo haka za ka koma. To menene na takura kanka ka takura mutane? Ladirara. To amma mutane ne suna bani mamaki, amma yawanci wanda kaga yana shiga zabga mutum jahili ne. In yayi karatu ba zai yi ba, saboda in ka ce za ka yi kamar misali za ka yi koyo da ni, ko kuma na samu kaji hasada a ranka, ko kuma me yasa ana sauraron na, kuma me yasa ana mun addu'a. Ba da ni kake fara fada, ubangiji ne, saboda shi ya bani. Allah ya faɗa yake mahasadi ba da mutum yake faɗa fa, da shi ubangiji ne, saboda mahasadi zai ce wani ya samu ni ban san ba taya, wani kuma ba shi ya ba kan shi ba, shi Allah ne ya ba wani. Yasa bai damu ka zage ni ka bar ni wa. In ka cika tantiri dai ka zo ka sami na gurin, shi ne gurin. Ciyawan nan da man kaɗanya idan ka samu, zan gaya maka irin ciyawa, zan gaya maka ta ina yake fitowa a makabarta, zan kuma gaya maka yadda za ka yi ka samu. Mai gida ni ne Muhammad. In ka ji daɗi haka ne, kar ka ji daɗi haka. Ciyawar nan idan ka haɗa da man kaɗanya za ka ga abin mamaki. Yawanci mutane ne suna cutan mutane ne da shi, saboda wannan yanzu itace ne ba, idan ka saka cikin man kaɗanya ka bar shi minti 30, za ka ga wannan kwalban da ka saka man kaɗanya ka sa garin itacen nan, za ka ga duka ya zama abu yelo kamar gwal. Kuma ba gwal bane gwal, itacen ne kawai, baya shiri da man kaɗanya, zai zama yanda ka ga gwal haka yake. Sai su rufe bakin kwalban su ce ki aje sau je mai kyau, gwal ne, aljanu sun kawo miki, ki bada kaza ki je ki aje. To ke ma kin gani za ki tabbatar gwal ne, saboda ya ce kar ki taba, amma kin taba za ga ciyawa ne. Amma yanda yake in kin gani ko kuma ka gani za ka tabbatar wannan gwal ne, kuma kare ne. Da shi da man kaɗanya ne yake. Itacen nan idan jaki namiji ya yi bisari, ka san wurin in ka eba, ka ɗauke itacen nan ka haɗa da wannan yashin, ka shanya ya bushe, ka ƙara daka don zai gam in ya bushe, sai ka daka. In ka daka sai ka mayar da shi kaman gari, sai ka nema ƙaramin kwalba ko kuma wani roba haka, ko kuma dai wani abu haka, sai su juye. In ka juya ciki, idan kana so ka cire abu a jikin mutum da shi ake cirewa. Za ka ga da hannun hagu suke yi, ba sa yi da hannun dama, saboda in ka yi da hannun dama ba ya yi, amma da hannun hagu suke, saboda hannun hagu zai ciro wani abun ƙarya, ba abu bane a jikinka ba. Abubuwan isarin jakin da wannan itacen su suke zama wuri, ko su zama tsutsa, ko su zama allura, ko kuma su zama gashi. Ba a jikinka aka cire ba fa, kar wani je yaudare. Ciyawan nan ne, ciyawan nan da fetur, wannan ciyawan da fetur, mai gida ikon Allah ne, billahi wannan da fetur. Idan ka haɗa itacen nan da fetur, kaman ka daka sai ka yayyafa mishi fetur ka bari ya bushe kararau, mai gida za ka ga ikon Allah. Wanda bai yi karatu ba ta zai iya gane wannan. Itacen nan da fetur, babu damu. Dan ƙarar da bidiyon guda uku ne, Allah ya yarda, insha Allah guda uku zan yi. Ina son hau life ne, insha Allah. In Allah ya yarda zan hau life an jima kaɗan, insha Allah. Allah ya samu dashi. Idan na gama bidiyoyin zan hau
ko kuma idan na hau live na sauka zan karasar da itace in Allah ya yarda.